to amma yanzu an zo an yi abin nan da ake cewa wai akuya da fatar kura, sai a zo a kunshe abin a ciki, sai a rika nuno abin da yake da kyau ta zahiri, bayan fil haƙiƙa baƙin ciki suke miki da hassada a matsayinki na mace wadda take da matsayi, mace wadda take a ban martabawa a bar darajtawa a ƙarƙashin inuwan musulunci. Sai suke ganin ya za a yi ke ɗin nan an ware ki kin samu wani matsayi na daban, a'a ki fito ke ma ki zamanto mai arha, ki fito ke ma ki kasance kowa ya ɗebe ki san da ya ga dama irin yadda suke wa matayensu, ki fito ki kafaɗa da maza a titi, a hanya, a wurin aiki, a koma menene na rayuwa. Wannan gatan da aka miki, da aka killace ki a gida, ake yi miki abubuwan da suke haƙoƙi da shari'a ta shar'anta akan duk wani majibincin lamarin ki, to shi suke wa ƙyashi, suna ganin cewa ke ɗin ta musamman ce. To idan baki gane ba, sai ya kasance kin bi wannan ruɗin, kin ɗauka cewa haƙiƙa soyayya ce bayan ba soyayya ba ce ba, hassada ce da ƙyashi da ƙiyayya da kuma ƙoƙarin lallai sai an ga addinin musulunci ya kai ƙasa.